motsawa, inda ba magana nan take furtawa, inda ba nan gurin take takawa, inda ba iya yi a nan take tsarawa, inda ba kofa ita ta nan take bullowa, inda komai ya rufe gurin take buɗewa, inda babu rashi itacen take karbowa, ran da ba shi da rai santa ne yake rayawa, jikin da bai da jiki ita kadai take samarwa, da ita ke farawa, da ita ke karewa, da ita ake tsarawa, da ita ake shiryawa, da ita ke karbowa, da ita ke bayarwa, da ita ake hangowa, da ita ke nunawa, da ita ke tafiyarwa, da ita ke komawa, da ita ke dawowa, da ita ke kudurewa, da ita ke furtawa, da ita ke sadarwa, da ita ke buɗewa, da ita ke kullewa, da ita ke nusarwa, da ita ke yarjewa, da ita ke yadawa, ga mai bida samu ce, ga masu shi ƙari ce, ga mai rabo hanya ce, ga mai jiki sitira ce, ga kasuwa jari ce, ga rayuwa buɗi ce, ga tanadi kadara ce, ga talikai rama ce, ga duniya ni'ima ce, ga layira kubuta ce, ga ɗan adam daraja ce, ga aljanu nasara ce, ga mala'iku kutila ce, ga mai gani zati ce, ga mara gani kwaido ce, ga shugaba tsoka ce, shugaba ruhi ce, ita kadai wacce ce, ita kadai wacce ce, hadiran kwamari don ka kara ban dacewa, taitai dai yawar ka kai kake tsarawa, wani yaban sanyo faɗi masu dacewa, kani kaifin harshe ka ban mabuɗin zance, ita kadai wacce ce, salatin ka ga wanda ke gaba mu kulawa, kai kama da tajallin ka annabin shiryarwa, wanda ya rasa ta kasai ta har take zarcewa, halihi na safansa yadda duk ta kasance, ita kadai wacce ce, dalilin annabi ta ka ku zo mu rike ta, mai gani da ganin zuciya yake gane ta, ita kadai wacce ce mu duba al'amuranta, kai kama da niyar shugaban gaba ɗaya zance, ita kadai wacce ce, wanda bai san Allah ba ma anan zai yarda, dan da ka ganta take dole sai
suka ce sai da shirin mai zance. Ita gani wacce ake da Mansura mai cire zaton mai waige, aure wurin siya gurin zuwan mai hange. Yau mazajen duka zuciyarsu ta sassage, sun ga sabar girman da ke kure mai rance. Ita gani wacce ake da kwatai na fanin talkairi ne, ba ta buya kuma ba ta bayyana aiki ne. Kun sanin malama hanya kasa ne, dole kanwar naki ya bar wa Allah zance. Ita gani wacce ake ta fi kowace mace martaba mu kara kulawa. Na ce manufar na faɗa ina rantsewa, masu babbar tafiya kadai suke ganewa. Dunkulallen haske da ya fashe kudura ce. Ita gani wacce ake dole ne mu fito mi ta nuna zafin kauna. Kun batula na jiradiyar abin zaɓi na, dan wasan ta muke da gaske ga layina. In kana yi miyun ka kaki kai ma kauce. Ita gani wacce ake tare mun furcin da babu mai furtawa, tare mun suturar da babu mai yayewa, zara ta ban ilimin da babu mai shafewa, zara mun zanen da babu mai gogewa, zara mun kashafin da babu mai toshewa, zara ta ban guzurin da babu mai karbewa, zara mun fentin da babu mai batawa, zara mun saitin da babu mai kautarwa, zara mun dabayin da babu mai ketawa, zara ta ban jarabin da babu mai saidawa, zara ta ban abin da babu mai ganewa, zara ta dauken hankali ku zo mi zance. Rayuwa in sa ta yi duhu tana haskawa, zuciya in ta ɓaci zara ke wankewa, hankali in ya tashi ta zake kwantarwa, kai ta rarrashi na da kanta jagora ce. Ita gani wacce ake Haji mai mulki ta kware a bada kulawa, ba ta kyamar kowa bare ta nuna gazawa, kan hawaye su zubo batulu ke sharewa, ta tsayawa litta sana ya tasiri ce. Ita gani wacce ake ramar jawo batulu na canzawa, maganin babu batulu ce take bayarwa, duk abin da ya bunkasa ita da ke tsarawa, ga karatun ku batulu tubalin kudura ce. Ita gani wacce ake bari tsoro ka tashi dan farawa, inda faɗi masak sufula ke karewa, babu zancen kurma idan tana tsarawa, ya kamata mu gane a nan ake yin dace. Sai da dan Allah ki mai da ni firanki, ki rubutun ki da ni kina ta bayyana kanki, sai da dan annabi ki sana zama harshenki, ai ta jinki a gona ko ina na yi zance. Sai da ni ke ce kadai kike burge ni, shugabata wallahi san ki ya ratsa ni, gashi har ya zama sai da ke ake gane ni. Assalamu alaiki batulu ƙarshen zance. Ina kuna hafiz ambato bayanin kenan, bai da aiki bayan na shugaba shi kenan. Sai da mun san dai da ku ake tafiyar nan, ku yi ta ba mu kulawar kutun da kulla mun ce. Sai da daga nan ambato ku ba shi kula.